Sai ka ce wace aka wani muna son ki fadi daga mishirya na kuwa da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita me ya faru? Allah ya daga tare kuka na da yasa. Ko mutuwa ta yi lokacin ta ne. Ya muka yi abin da Allah ya rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me yake ciki? Abin da yake faruwa shi na daji. Sai dai ka fi da Likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Likita me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna Baby, ke ma ki bi ta. Ki sai. Wayo Allah.